Ina jama'ar Najeriya, gabas da yamma, kudu da arewa, gaskiya ta aiko ni, ta ce in gaya muku, mu fito kwatar yanci, mu fito kare mutunci, zaɓe ya zo, mu zaɓi injiniya Dr. Rabi Musa Kwankwaso, shi ne mafitan Najeriya in Allah ya yarda, Musulun da Kiristan, mu zaɓi injiniya Dr. Rabi Musa Kwankwaso a matsayin shugaban ƙasar Najeriya a jam'iyyar NNPP. Mai alamar kwando da kayan marmari, shi ne yake kishin talaka, shi yake kishin matasa maza da mata, shi ne silar kawo ƙarshen matsalar tsaro, shi ne ya damu da ilimin matasa da yara, shi zai inganta noma da kiwo da tattalin arzikin ƙasa, shi zai kawo ƙarshen cin hanci da rashawa, shi zai kula da lafiyar mata da ƙananan yara, shi sa suke tsoronsa domin sun san ba za su iya ba, dodo ne ga makiya NNPP. Dodo fito dodo, dodo fito dodo, gaya musu da akwai dodo. dodo fito dodo, Kwankwasa dodo gama cuta ne, kwankwasa dodon mahassada ne, dodon yan bakin gida ne, kwankwasa gaba dai dodo. ba za su iya ba, yakin ba za su tsaya ba idan ka fito. Gaba kwankwasa in ka tare maza ya wuce maka kaci guri. Maza su iya ba, Taku na maza ku sani ya zarce gardo, ruwa da bado ta wakar kifi da dangi kwado, da shan Allah dai ka zama kainuwa mai yado. Muna da mayaki ba za mu fasa shiri ba, kowa ya maza ku sani ba zai yi tasiri ba, a ja shakarya to ba dai bakin karfe ba, kowa ya ji kukan zakanya ba zai yi dar'a ba, gabarar fitila mai samar gaskiya hasala, da sada kukula shago ba ya shafa bula dan Musa.